na juyawa suna da wani irin tunanin kwakwalwa ne. Zaka ga wani mai rubutu ma in yana rubutu sai cikin dare yana cikin bacci sai abin rubutun sai ya zo mishi sai ka ga tashi ya rubuta. Haka duk masu fina-finan da sauransu suke. So idan mutum is creative ba a tallafa mishi aka sashi a hanya ba, to the first thing da zai fara tunani ta ya zai buɗe kofar nan, ta ya zan zauna in yi tunani okay ta ya zan yi hacking account din wani ta laptop, shine ai cyber crime da ake yi. Dukka wanda suke irin wannan abu za ka ga creative people positively, ba a yi using ɗinsu da kyau ba a nuna masa hanyar da za su yi ba. So any hanya sai su outsmarted ɗinka. Babu wanda zai iya break into somebody else's laptop sai creative person. Zaka ga gida, zaka ga bulletproof kofa ce da sauransu amma za su shigo saboda me? Saboda brain ɗinsu is working and is working in a negative way ba positive way ba. So the only way ni nake ganin cewa ya kamata za a rage gaskiya all these criminal acts sai an yi supporting matasan nan kuma ba za ka yi supporting ɗinsu just like that da wai ka zauna ka kan kujera kana ce masa mu support ba. A'a, in kana son ka zama part of them you have to, in kana son ka taimake su you have to be part of them. Kaga yanzu idan na je wurin masu faifai din nan ko masu dinki, in na shiga irin wurin su you blend with them. Dole sai ka zauna in ka kwantar da kanka lowalin kanka sai ku zauna sai kai understanding me suke so nan ne za su baka ideas kaza wanda kake tunani zai iya baka, wanda kake tunanin zai baka solution ba shi zai baka, wanda kake tunani ba zai taɓa iya ma baka solution ba shi zai baka. So matashi of any kind dole sai an involve the communities su zauna su fito da matasa. Kowane community kuma akwai abin da zai ke mutanen su suke so. Possibly wani yaro zaka ga he's a writer amma iyaye sai a ce ta ina yaro zai zauna yana tara rubuce is not to in bai da interest da makaranta fa shi kuma abin da yake so ke kaga automatically kana da problem. Shi ke kawo drug abuse nan da suke substance abuse, shi ke kawo duk all these crimes. Gwamnati dole sai an samu matasa da za su yi aiki da matasa. Kuma I don't think it's advisable a ɗauki tsoho ɗan shekara maybe